suna ne na gano sanda na bibiya ko a cikin tarihi ta sanya sadaukai karraya mai sona inda ke me zai dame ni a duniya zan damke algawar abadan ba zan yi riko da wasa ba. Sake ne mini kwarjini ba wanda guda guni kaunar ki ta ne mini razani rayuwa ke nan sani abadan ki mini lamuni in ba ke babu ne mai zauna kin sani kaunar ki ta zama silar kuka da idanu ya sahiba. Azaman Musa yi bai junan makar mi hantara shi yasa ni nake tuni a gare ki muna a gidan tara.